Assalamu alaikum, ga manyan labarai na yau. Rahotanni sun nuna cewa mutane sama da 20 sun rasa rayukansu a hare-hare daban-daban a arewacin Najeriya, cikin har da jihohin Borno da Kaduna. Lamarin ya ƙara tayar da hankali kan matsalar tsaro. A ɓangaren tattalin arziki, matatar Dangote ta ƙara fitar da man fetur zuwa ƙasashen Afirka domin rage karancin mai. Duk da haka, farashin mai na ci gaba da tashi a Najeriya. Likitocin Najeriya sun fara yajin aiki yau, suna neman biyan basussuka da gwamnati ke bin su. A siyasa, ana ci gaba da cece-kuce kan zaben 2027 inda wasu ke zargin ana shirin hana wasu 'yan takara shiga takara. A wasanni kuwa, Najeriya za ta ƙara da Portugal a wasan sada zumunta kafin gasar cin kofin duniya ta 2026. Waɗannan su ne manyan labarai na yau. Kada ku manta ku yi like, comment da ku subscribe domin samun sabbin labarai kullum.